Gagare. Sai na yi maganin mutanen garin nan ɗaya bayan ɗaya. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mafarki ne wannan ga. Na ne yara ne ai. Sai yaran ne. Kai da. Sai na yi maganin ɗaya bayan ɗaya sai na yi maganin mutanen garin nan har za su gani ba na so a zauna lafiya. A gane wannan shekaran gaskiya gona ta yi kyau sosai wallahi wannan shekaran amfani ya yi kyau sosai gaskiya ne. Kaga wannan gonin daga gare ba ta bayan garin nan amfanin da suke cirewa ba a magana. Allah kai ta yi kyau sosai gaskiya. Habibu sai godiya gaskiya ne. Yanzu ka gane yanzu bari da cikin gari babana ya aike ni to shikenan ka gane ai shikenan sai an jima.